akwai dan tabi ko ce jar kai ka baya zama sauke murawa na farko Allah subhanahu wa ta'ala cikin alqur'ani lalle yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayaa Allah shi ya halicci al-maut ma'ana ya halicci mutuwa wal hayaa ya halicci rayuwa baki daya wai yasa ya halicce su sai Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala saboda Allah ya jarraba kowanne daya daga cikin ku ya ga wane ne zai fi aikata aikin alkhairi wannan rayuwa da mutuwa da Allah ya halicce su ya halicce su ya makala su ga kowanne dan adam ba kuma shi kadai ba haka dabbobi haka aljanu a farko ita rayuwa ta kai tsaye idan muka dauke ta lalle yana da kyau duk wanda ke rayuwa a yanzu musamman mutum ya san daga ina yake a ina yake sannan kuma ina zai tafi domin wannan tambayar guda uku ko ce wannan abubuwan guda uku ya zama dole kowa ya san su wannan wajibi daga ina kake kuma a ina kake sannan kuma ina za ka daga ina kake ka taho ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala yanzu a ina kake yanzu kana da duniya yanzu an kawo ka duniya saboda ka yi wata irin rayuwa mai cike da wahala mai cike da ƙalubale mai cike da duk irin abin da kake tsammani ko ba ka tsammani na tashin hankali shi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye don ya zaita ƙwaƙwalwarka da tunaninka shi ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce laqad khalaqna al-insana fi kabadi Allah ya ce tabbas shi dan adam da aka halicce shi don yin rayuwa cikin wannan duniya din lallai ba an halicce shi ne fi kabad cikin wahala cikin tashin hankali to tunda Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halitta din ya ce ya halicce ka a cikin wahala ba ka tsammanin sauki kenan sauki ɗaya ne bai kai biyu ba saukin shi ne inda aka ajiye ka don ka rayu ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala tsakanin ka shi ka guji duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka guje shi ka nisanci duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka nisance shi karkashin karshen annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ka yi kokari ka dage ba dare ba rana wajen aikata aikin alkhairi waɗannan abubuwa suna da yawa ba su kaɗai ba ne amma a takaice su ne za su ba wa mutum sanyin rai su ne za su ba wa mutum kwanciyar hankali su za su sa cikin kai da kanka a ranka ka gamsu cewa lallai kana rayuwa cikin walwala amma daga duk lokacin da ka shiga cikin hauma ka shiga cikin waɗanda ba su damu da wutar Allah ba ka shiga cikin waɗanda ba su damu da kansu ba ba su san inda suke ba to ko shakka babu dukkanin abin kankantarsa duk yadda ya kai da ɓangaren kankanta ƙa'ida ya baka tsoro ƙa'ida ya tayar maka da hankali ƙa'ida ya hana ka barci ƙa'ida ya hana ka walwala ta yau da kullum a wani lokacin ma wannan abin na iya hana ka ibada domin da wanda suna da kawa to amma idan ya zama da cewa tsakaninka da Allah a kodayaushe neman shiri kake a kodai yaushe neman kusanci kake da shi to ko shakka ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala baya hada wa mutum tsoro guda tsoro na farko a lokacin da mutum ya ji tsoron Allah ya yadda Allah shi kadai ke yi shi kadai ne mai kashe waya raya in ya kare ka ba wanda ya yi sai ya taba ka in ya taba ka ba mai iya kare ka to a lokacin da ka yadda ka ji tsoronsa shi kadai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ko baya dora wa mutum tsoron wani mutum ya dora wa mutum tsoron wani wanda in ka ganci za ka burgita
wanda ya kike shiga kafarka za ta dinga rawa za ka dinga jin cewa in baka masa biyayya ba kashin ka ya mushe babu yadda za ka kare Allah Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sallaka ji wannan da mutane a karka saboda haka lalle ya zama dole kowannen mu a matsayin sa na musulmi lalle ya karanta ta da su ya gyara tsakanin ka ya gyara tsakanin sa da Allah gyara tsakanin ka da Allah shine zai bude maka hanya ta yadda duk lokacin da ka nemi abu a wurin sa shi Allah subhanahu wa ta'ala zai baka bata tsakanin ka da Allah shine ya toshe maka duk wata hanya wacce in ka nemi wani abu a wurin sa ya hana ka saboda haka lalle idan kowannen mu yana son ya rayu cikin jin daɗi cikin kwanciyar hankali cikin duk abin da ke faruwa a wannan gidan duniya na kare na ga masa hankali to abin da ya rage maka shine gurin ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ka dinga ibada tukunu ba dare ba rana musamman a irin wannan lokaci wanda ana cikin wani garin ana cikin wani tashin hankali irin wanda duk wanda ka tambaya ka ce masa a yanzu a ina ake da yin matsaya shi ma bai sani ba shugaba bai san matsaya ba talaka bai san matsaya ba jaririn da aka haifa ko wanda ba a haife shi ba a cikin mahaifiyarsa bai tsira ba dan yaye bai tsira ba wanda ya fara magana ya gane dadi da rashin dadi ya gane zafi da sanyi bai tsira ba wallahi kana kai shekara 20 ko 30 ko 40 ko 50 ko dai shekara 70 mata wasu tsira ba na aure ƴan mata wasu tsira ba musulmai wasu tsira ba wadanda ba musulmai ba su ma wasu tsira ba to kaga kenan idan ka karewa tafiyar Kano wato za ka ga kurin tafiyar aure take bukata shine me shine ka daura kayan ka ka daura haka ma'ana lalle ka shirya abinda kurin tafiyar take bukata kenan shiri wani irin shiri shine shiri na gyara tsakaninka da Allah shine kawai take bukata domin idan ka kalli kai tsaye kasar a mahanga ta hankali da tunani to duk wanda yake tuntuɓe kan kansula shine karamin mai matsayi ko kan mai unguwa ko dagaci ko hakimi ko sarki ko kansula ko ciya wanda lokacin garba ko dan majalisa ko sanata ko gwamna ko shugaban kasa in ka kare wa kasar kallon gawaki daya abin da ke gaban su shine a gaban su kai baka dame su ba kai baka isa ba ƙuri'arka da suka maka kuka da kai ga sun samu dama sun samu matsayin da suke kai a banza kake a wurin su da kai da ɗan iskar gari a wurin su da tsaye saboda ka baka wani amfani amfaninka ya ƙare amfaninka bai kai na envelope wacce ake saka wasiƙa a ciki in an cire wasiƙa din a yadda envelope din ta gama amfani ko amfaninka bai kai na wannan envelope ba a wurin wannan wuta saboda ka baka wani amfani kai aspire to ga da kuwa a kasar da kai kake rayuwa shi ma gabanin ta a gurin su kai aspire to ga da ku kai me ya kamata kai ka da sake karatun ta da su dole in ma kawar ta in tunawa daga ina kake kuma yanzu a ina kake sannan nan gaba ka dan ina zaka je wannan dole a tunawa da kuma dole kai ma ka tsaya kai tunani akan haka an gane wanda zan taso da wannan maganar wato akwai wani hudu da wata hauragiya ta banza wata take hudu ne don ni ban gamsu ba ban yadda ba domin duk abin da ke faruwa a Najeriya a wurin na ni hudu ne ƙarya ce kawai abu ne wanda ko an san yadda yake haka ne ni da nake talaka kai da kake talaka ka san yadda abin yake to babu yadda za a ce wani mai mulki bai san yadda abin yake ba wanda ke da SS kaga take da kansar da ciki yake da DSS yake da soja yake da ɗan sanda yake da kuɗi lalitar ƙasa a hannunsa wacce zai aika a yi masa duk abin da yake bukata shi ya gaya maka bai san yadda ake ciki ba bai san yadda za a yi ba ko shakkawa in aka ce shugaba ya faɗa haka irin na Najeriya ya zama mace amana ya zama mutumin kawai ya zama ɗan renin wayo irin renin wayo da ko a gida ba a yi irinsa irin renin wayo da ko a tasiri ba a yi irin da yin wayo da kuma gidan giya aka yi irinsa za a fasa kwallon giya a tarwar a kawo da mutane a wajen saboda haka ba yadda za ka samu masu hankali da tunani sai ka tara su a gaban talabijin sai ka tarya musu irin wannan labarin
labari ne na kariya labari ne na gaggar irin wanda in ma ya faru to an san da baruwar sa ba ya wai abu ne wanda ba sani ba ya faru ko an bar shi ya faru da gaggar dan azabanci wadanda suke ba su isa ba wannan shine kudin dalili na farko abin da zan kawo wannan labari na musu dace shi da kuma wanda ke cikin sa na farko ba a wuce wata ɗaya ko wata biyu da suka gabata aka ce waɗansu mutane sun je sun tanaita wadar shugaban ƙasa lokacin da tawagar take ƙoƙarin tafiya da taura don ta je ta je shugaban ƙasa murnar sallah ko don ta je ta washe sallah sai aka ce wai wai waɗansu mutane waɗanda ana tunanin ƴan Boko Haram ne ko ƴan Ansaru ne ko ɓarayin shanunan banditiri ne ko me ya yi wai irin wannan tawagar ta shugaban ƙasa wai an waɗannan ɗin wai ba da haɗin baki ba a ƙarfinsu ne ya kai wai suka tare tawaga haka ne a wannan watan ne ba wai suka tare tawaga irin ta shugaban ƙasa suka kai mata hari shugaban ƙasa number one citizen wanda in ya ga dama daga sojin zuwa ɗan sanda da zikun da ɗan sanda ciki da gabaji da na tsakiya yana tafiya da saboda jami'in tsaron mutum dubu shi kadai suke kirawa a cikin tawagarsa akwai motoci waɗanda ake kira antibo ka san antibo ko ba ka sani ba kwanan hausa wacce daga nesa in akwai bom ko akwai shi bai sai tashi ba in akwai wani mugu akwai security wanda daga nesa sun riga sun gama da hanya din sun riga sun san me ke tafiya ne ke dawo ba amma sai aka ce wai an tara tawagar wai aka buɗe mata wuta aka kashe wasu ƴan mutane tsanari a ciki waɗanda aka raina wa walo bayan an kashe su kuma aka ɗauki jirgin yaƙi aka tafi neman waɗanda suka yi wannan aka kashe wasu mutane a ƙauyuka a ƙasar nan aka yi wannan duka ba wuce wata ba kamar yadda malamin sanata da yake wata da yake cikin watan nan duka ina da misalin kwanakin ba duka ba na ba ba ta koshi ba ne suka gama wannan saboda haka kuma shi gaban ƙasar ya tafi da wuce tunda dama baya cikin tauka ɗin shi jirgi ya hau ya wuce ko da ma tauka ya tura shi bai tafi ba tukunna saboda haka bayan an gama abin da aka yi mu yan Najeriya da aka saba rainawa dan an saba rainawa raini ka san raini ko jan wai masu mulkin Najeriya sun raina kuma ƙarya suke yi wallahi ƙarya suke yi kar mu je ka kwatsu wai shi ya tafi da rusu ya dai zaman sa yayin mutun sallar sa ko kiya shi ko tsoro ko tare kuran ko aifa yaje ni aka duk kwanakin da yake so ya yi lalani lafiyar sai da wasu Abuja ya zama sai haɗa ba bayan an yi wannan ba a gama ba ko ce kafin wannan din bayan sa aka tafi prison na garin nan prison din da duk Najeriya ba ta prison din da tattara mutane ko zai ba duk wannan da ya wani laifi wanda laifin sa ya kamata a yi haƙƙin din sa a rate ya yi nan ne ya kamata laifin sa na kisa ya titi aka tattara irin su ne a cikin wannan prison din manya-manyan masu laifi waɗanda suka hana Najeriya da zaman lafiya aka je aka tara su a ciki wai ita ma wai an gane ba da haɗin baki wai da karfin karfin duka saboda karfin sa ya kawo wai saboda haka su ma sai suka tashi suka tafi suka je suka shafe awa ɗaya da rabi 1 hour and half in bature ne kai in kuma bahaushe ne kai awa ɗaya da rabi an gane ko wai suna fafatawa suna buɗe ƙofar prison da ta farko da ɗaya da ta ɗaya da ta biyu da ta uku suka bi ɗaki ɗaki suka fitar da mutanensu duka aka ɓanne ta mutum 800 suka gudu shi ke nan aka dawo aka tafi ana neman su aka buga su a wuri wai in mun gan su wai mun kai su mai girma Allah ka bari labari wai na nawa wannan labarin ne wai ni kadai ne nake ci ana magana da hukunci da hukunci to saboda haka aka ware irin wannan labarin kuma wai da ka baya wai sai aka ce an kawo waɗansu jami'an tsaro guda biyu wai an ji suna waya da ƴan bindigar da suka gudu daga cikin prison ɗin amma yanzu suna hannu an kulle su saboda haka ana bincike a gano daga ganin wannan attack ɗin akwai haɗin baki to mu ba ma tara ai da wani abu da ku ci ba ka bane ba ji da muke ba mu mun tabbata an san zai wallahi sun wa tallahi sun sai shugaban kasa
kan shi ma da yake shi ma sai abun da ya saba irin na irin na ɗan aurena irin ɗan fim su allu ga su za a yi ku ɗan wasan Hausa shi ma da yake sai ya dura wa abun da yake ya tara manyan ƴan sanda da sojoji da sauran SS da waye wai na tambayar su wai kyamarorin ina kyamarori waɗanda aka dasa don ɗaukar hoto na mutumin da ya taho daga nesa ko ya fita daga ciki ya je ya dawo ya ba a saba yanzu wannan ranar ne shi kuma ka sake tambayar su duk bai san babu ba sai yau ya tambaye su ina report ina aikin da SS suke yi na bintiko me zai faru shin ba su kara hoto wani wani ya yi a lokacin yake tambaya ya tambaye su ina jami'an tsaron da ke kewaye da area kuje amma da ka san mai ka san amsa da aka bashi waje aka ce eh abin da ya faru ba za ka ji amsa wai abin da ya faru asali wai akwai sojojin da ke kula da gurin ba suna cikin kula da gurin ana nan ana nan wai kwanakin da ya kamata su bar gurin da ba ya yi to za a kawo waɗansu a canza to waɗanda aka yi niyyar a turo su ba su kai da sun kawo su ba na gurin sun tafi wai saboda haka gurin shi ke nan kan waɗancan su ba dangantaka kaga na gurin akwai taken lamba a gari na wai saboda za ka ce taken lamba ne a gurin taken lamba ne yin wayo wai sai waɗancan ɗan bindiga sun sai suka yi kamar waɗancan su kana sai waɗancan su tafi da haka za ka buɗe wuta aka buɗe ɗan ko har 60 da wani abu da sauransu masu laifi da ni ta musu wani abu sun ma dan sun fita ba dan su ba sun watse shi ke nan yanzu dai yan Najeriya ana nan ana bincike za a kawo waɗannan mutanen a yaƙuri a tafi haka lokacin da aka yi wannan ba ana cikin yi ana wannan bala'i bai ƙare ba ana wannan tashin hankali duka waɗannan bala'i da suka faruwa ana cikin yin su wanda aka yi su kuma shi gari kuma kasa sai ku jirgi ka nan gaba ya bar kasar shi ya tafi ya sara da sai kuna da ku ya hau jirgi ya wuce da sunan ƴan Najeriya kuma ƴan Najeriya ya tafi ana wani abu ta gariri a kafin waɗannan guda biyu su faru abu na uku da ya faru mafi girma aka tare hanyar jirgin kasa aka dasa ko bai jirgin kasan ya taho bobbin ya tsadi shi waɗanda suka dasa bobbin suka buɗe wuta suka kwashe mutane sama da lissafin da wasu kila tunanin ka zai iya kawo suka wuce da su cikin daji wata wani lissafin sai a zuwa ce mutum 160 gobe sai a za a ce a an manta 110 ne sai a zo a ce a 80 ne ƙarshe ne duka an gama aka ce dai akwai wani mutum 60 ko wani abu a hannun yan bindiga shi ke nan sannan a wurin 60 ko wani abu din hannun yan lokacin da wannan abu ya faru ya faru yau gobe jibi ana gwal da Najeriya da Ghana shugaban ƙasa ana wannan gwal ɗin da kuma kafa tafiyar sa kan lambar wanda shi gaban kasar bashi ne wanda ya kuka jiya jiya shi ne kuka ya ce kusaɗe shi mu taimaka mu dangwara ya tafi sa kan lambar yanzu dan girman Allah inda ya kuka da gaskiya ne ƙarfin su har ya kai haka yanzu in gaskiya ne shi shugaban kasa ya yarda wannan ya kuka suna da ƙarfin da abin da suka rawa su dan Allah ya samu da wani jiya kan lambar to ko dan sai ta kan lambar da ya fara kai baka ga halin da ake ciki a Najeriya ba kai da tuka da kallon ba nan mu muke mulki muna aso bila hankalin ba ta ce kai yaro ba ka da hankali ba ka san ko mene ne ba ruwa dan sai ya tuka kallon ba ya ka wace ne ba amma shi ya kansa ya dawo gore ga sai sama da kudin mu mun ƴan Najeriya da lafiyar mu kuma da kare ba da amanar mu ne shi ya tafi a kallon ba Allah ya ce muke mu ƴan Najeriya ana zuwa aka ci Najeriya wallahi ba na ran zuwa cikin wasu kallon wanda nace sai a ci Najeriya dole ba ta mutum Najeriya ba ran sai a ci ta ba za ta da kotu ba me yake sai ta kuma kun dawa tunda kun ga wanda ya ci amanar ta kawo ta dole ne ta fadi me amfani ta aka shi gaban kasa yaje ya gama ya dawo bayan kuma da ci kuma da ga ya muku sun faru sai aka dawo dawo sai aka nuno adadin mutanen da har yanzu suna hannun yan bindiga din nan wani mutum 40 da wani abu zai mutum 50 aka nuno yan bindigan suna zane su da kulana suna zane mutane ga mata mutane a tsaye a wurin ga kananun yara cikin daji ana zane maza ana cikin wannan zaniyar yan Najeriya ran su yana ɓace
Sudah waktu saya terbunuh Liberia. Ya terbunuh Liberia, saya langsung bikin encin sabun kencing karena dari desa India. Jika saya terbunuh, apa macam tak kira saya enda jadi encin dah. Karena begitu jelas. Alah jujur mana? Bah angker ada dua encin lawar banyak terjadi. Anak anak kerja cik angker apa doang? Ada yang kaya sah jiwa yang susu. Hak kulit. Yang mana kerja kau ada susu makan apa? Semua susu dia lah. Semua tu nak jadi aku tak akhir kuwa semua ina bali. Semua yang berkenaan. Semua dah macam sengkut sejari ansal. Akan eh? Lawan dengan kita tu dia mau kunci. Semua dah macam kuma jari ansal dan tak kumpul kumpul bapa kanan rumah itu pak. Masukkan di bila. Makan tak? Sunnah. Dapat apa? Sungkai mengurai burung kuantum ingkar mengundingan. Idam pun kerasa. Sungkai mengurai berjalan wajib yang kunci rasa bantaran di atas sudah semua. Amalkan sih. Saya akan jiwanya susun teris. Sungkai teris pun. Kamu yang akan sempurna muka. Apa yang terpulang. Ini tadi kata bertemu bawa nak berlalu. Dia tak bisa dia lagi. Penyambung itu bertemu nak. Dan bertemu nak keren dia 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 dia. Mana kerana tak bisa lagi. Cinta hancar yang sama bila akan tepat. Agar berdendam musa, tidak anggap orang orang awalnya sebagai hak semua agar fudo ta. Allah barai dan mencekar dan mencekar dia terlalu sibuk. Awalnya kan mengzir kerja Allah barai dengan tanya sibuk awal, dengan tanya sibuk kan? Saya cuma untuk berdendam semua. Dengan cuma awalnya saya cuma hulu, dengan cuma cinta berani. Angkat, tuan ini hanya bermain hak yang awal. Itu jadi bahasa cuma. Kuma dua desa ni ni nasib yang sangat beri yang berani cinta kerana harus jadi. Nasib itu yang muncul anak kita aku mana hanya buat ini desa ni. Ni anci dekat kubuwa hanya kubuwa saja. Zuwa. Wei dan Allah ni bangsa mana hanya buat ini. Walau je, walau banyak kubuwa yang berani hanya dua sahaja zuwa. Banyak dua sahaja. Dua sahaja banyak hanya kubuwa yang berani jadi dua sahaja. Dusan dan adik Nigeria yang kerja pun yang anak-anak berkata Om jangan susun sebuah jiwa yang berkumpulan dusan ke jiwa aku cek dengan hanya pusat suai ya dengan hanya ke Bali orang berkumpulan suai ya mungkin berkumpulan dusan tak bijak aku cek dengan hanya kumpulan suai ya suai aku jangan Allah yang terlalu aku tak terlalu aku tak terlalu sedang aku cek tak baru ni banyak aku berkata yang menangkan rata wajah jiwa jangan lagi awal awal jiwa ni banyak aku banyak jiwa banyak itu sekian kumulasi Adi dia, sikit pula, atau lebih sikit pula, jika sikit pula, akan jadi kaya akan rata. Kau kena bila pun berada di sini, akan rata lah pada. Saya nak lupa. Berjaya, cakap lupa. Saya ada orang macam itu. Wai, ay, sudah pun tidak. Wai sana, gerakan dengan orang yang sikit masih sungi. Nasa kanan baru berjiri. Wai ada orang ini. Sekar selalu. Wai dan Allah, ini sana aja. Wai, ni arah pun bawa yang akhir. Sekar dahulu. Sekarang bila hanya berkuah, asyik terlalu sedih betul. Dalam saat ini, kau yang akan ni hanya sebagai orang korban sama kerana jadi korban. Kau tidak sesara ini pun tidak. Ni pun tidak. Ni macam apa? Ni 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 daga bangaren aiki na kasa yace suna bincike akan halin da aka kawo su mutum nan suna zargin akwai zaman kasa kuma akwai zaman kasa in an dawo daga aiki a aiki aka ce magana ce ta cikin gida ce nan magana ce ta cikin gida ce ruwan su mutane sun zo sun bankara sun shigo sun fara magana ce ta cikin gida domin ya ce akwai zaman kasa su ya zama zaman kasa aka ce su bi su ke sebab nak aiji jadi orang dua dekat dalam aijia, ia sekarang licik. Hal sebab kau ni ada tentang aiji yang sih sunnah sedikit apa yang mereka sah. Atikin abu pikir orang lain dan orang berdiri dari kita usah kita sahjin lah. Apa yang mereka sah? Macam aje sedikit macam sudah sekali muncikin. Siapa nak yang penting dah musa? Akan cari orang dah akan cari akan buat orang semua. Oh, jemput semua. Ini yang kita lawan, mungkin ada. Apa yang orang itu punya pada hari itu? Abu dekat orang wanita, apa yang hendak masuk di mana sahaja jemaah. Kuba wanita mereka tahu apa yang mereka jadi sasana cara apa. Wanita mereka macam mana awalnya jadi kini mereka nasib mereka berubah.
Orang yang mana yang suka orang yang senang sewasi, kerja sih dia tak kumpul. Wasi, salah tak? Ia sih, kalau orang yang hari ini kerja orang yang berdarah sama nak apa? Ia sih, nak kerja, sampai kasar dia, kerja sih kerja, suka berkasar. Awak tak sebab dia kerja buka akan cakap apa kerja sama? Sini ya nak kalau nak kerja cuma tu cerita apa hati kiri. Wai shi ya kai wani shi majalisa da shi da kan majalisa sa ta bada sanashin da wata sa akan duk wani babur da ke Najeriya a hana hawansa a hana okada duka Najeriya ba hukunta ba dalili saboda wai su yan bindiga din ko kuma babura na daya daga cikin abin da yake kawo rashin tsaro a kasa da shi ake amfani yanzu da girman Allah mutanen nan so nawa suka tabo su 150 ko su da hibi a cikin daji da ba gida da ba gida baya aka ce wa jami'an tsaro aka ga yawa gwamnati ga su nan sun tabo gari kaza an suka tabo su kuma abin da zasu ba abin su ba suka ci karin su ba ko da su fara ba ba da ta musu ko an zo yau ba wata rana da aka tabo ga shi nan suka kawo sai rana ɗaya da tabo ji za a yi wata biyu da suka wuce wannan tun da naji wata rana na ga na ga sai na tabo ga wata yana tafiya a sama sai ya tsaya yana tafiya ya tsaya da mun na dawo ina shiga ina kuma labarai sai naga cewa wai ranar yan kuntuna ne suka tabo kawo hari hanyar Kaduna Zaria sai aka tada helicopter sai ya bi su ya je musu a mota saboda haka ya kora su a ba ka nuna mana dawa ko tun tun biyu an faɗa mana kuma ni ba na faɗa amma duk wannan cikin gaskiya da kuma mutanen da suke tabo da kadaji su ga ni ko da ni semua setelah dia pergi si tepi itu orang pikir dia masuk, orang pikir masuk mana orang mana perbetan pun tinggal orang dihukum apa mana kalau yang jelas baik orang yang sikit seorang yang media sikit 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 kerana cawa kualan dan asal kuat akan lagi sentuh pelan akan ya? Ada, ada akan lagi sentuh pelan sentuh anak yang sama diri tak keluar cik apa yang polis sahur apa yang jalan sahur cikgu dan awal cik dia sen zubur domin sarki ne mai cikakken iko na kashi wai sai bayan an gama rana gwamnati ta gane cewa lallai ta gama yin abunya sai aka zo aka ce ai wannan mutumin da aka kada shi sarkin da ya kada shi an kada kanta shi wannan hake da sanin sarkin ba an da kada shi sarkin da ya kada shi ba ma shi da aka ce ana neman sa gwamnati ka tsaya ce ya samu miliyan da rubutun da kawo shi duwa ya ga shi ana neman sa wata hanya da ya samu ya wasu dinga bayyana wannan hankali su dinga mai tuku masu abu da cewa an ce kuma bai kawo ada kwallo yana da 5 billion naira amma ga shi da wani sarauta ga wani sarauta ga wani BBC ta shi da shi ya kara ba sai wani ya tafi cikin wani wani sarauta ke don da yake billion biya irin wannan shi ne jabin da ake mana sanan yanzu shi kuma kasa ya dawo tunda da ma ya je Nigeria yana daga Nigeria shi ne ya kira ko committee sanan sai wani suka saba don haka da ya kira su shi ne ya aka tada kuma kawai haka wani yanzu a ba da shawarar wani yanzu za a fara aiki tukuru yanzu za a fara saboda ne wajen da ake magani ya ta da zai za a fara aiki yanzu duk da an kashe a samu a fara aiki duk da an kashe a samu a fara aiki duk da an ka sace a jirgin kasa a fara aiki ba an ce an fasa bizin da kuje mutane masu laifi sun gudu a fara aiki ba an tana sojoji idan da wani ya inganta illa ba da gaskiya ne kina an tare su an gudu su da kace wannan da ba shi ma baba yanzu ya ce yau yanzu ba fara aiki ba fara aiki duk un kai da rai sai an ga yadda za a kawo a cikin abu ko na wannan abu ni ali a abu ku ne kallon su kai ba kana ka kalle su a wani ko a wani ni ba amma abu ne na farko ni ali kallon da kake musu na farko akwai wadanda suna cikin gwamnati sun san cewa shekarun karshe suke ciki saboda haka duk yadda za a yi kowaye ya ci gwamnati ba za a ci gwamnati ba to duk da haka ne shekarun karshe su kuma ya su samu kuɗi ko da bala'i ya za a yi kowaye ba za su samu kuɗi to ba za su hari ci sako ina in aka hari ci sa kasar kwa tsaro can bangaren ana sallah can ana sallah can ana kwashe kuɗin tsaro shi ke nan kaga dole ko an yi ko an so yanzu kaga sun fara yan Najeriya wallahi ku zama kar duk wannan kuma daga da kokari ya ce an san din yadda akai wacce ya zai din da wata magana sai ce sau 44 sau 44 ana SS suna kawo report
na cewa ga shi nan ɗan burduga za su yi ɓarna wuri kada arba'in da hudu na cewa har da wani wata kila so arba'in da ss su yi aiki su tura ba sai kawai da na su ɗan rufahi ya ce saura wata ɗaya a sara jirgin ƙasa kwan ya ce shi ya samu security report kuma ya zo ya sanar da fadar shugaban ƙasa cewa lallai za a kawo hari na su ya faɗa kwai na faɗa ɗan rufahi ya faɗa gwamna ne ya ce ba abin da aka dauka ba kuma mataki ba da aka zo ana federal executive council meeting meeting din ministoci da shugaban ƙasar ganga da suka zama suna masana meeting shugaban ƙasa a wannan meeting din Amechi yana ministan sufuri a lokacin kan ya sauka a gurin ya tashi ya faɗa musu ya ce sai da na kawo shawara na ce a sai kyamara ta naira biliyan ta 3 billion da yawa 3 billion ya ce sai da na ce a sai kyamara wacce za ta riƙa ɗaurin abin da ke faruwa a hanyar yadda idan wani ya kasa mun ko ya zo zai laifi a kan daga jirgi za a farko a bayan ce da na ce a siya a cikin kunan aka samu waɗansu suka yi wa maganar zaman ƙasar jama'ar ku da masu yawon ke a wannan kadar da zai ta mutum abinci ta shi fara ba wani da cewa abinci a'a wa haka ba abinci ya kaci wani sai kamar ba siya ba dan ko shi ba minista ba siya ba sai so da kuma kasa da ba siya ba aka kike sa jama'ar aka kike sa abin sabu aka aka zo aka yi da dawa mu ga ta kare ba ma kai yanzu in kai magana kace ba wani ke ba wannan an sani kariya ce wani zai fara wani ni da nake magana da wani wani na yi zalimi na isa kashi na isa kisa in kashi ne kashi duka abin da ni ba tsoron ka kuma na isa dauri dan dauri in ka dauri sai ne a ce dan ka zaki nan ba ba wani yanzu kai ka kawo ne to dauri ta jin na tabbas kenan haka ba saboda haka ni ba ka isa ba in na bashi fada zan fara kuma abin da fara fara friends akwai hujja akwai dalili da wasu dalili kuma akwai wani da sun fara abin da ya fara ba kuma gaskiya ce saboda haka mu shawara kuke ba wa gwamnati da wani ni wani lokaci in kullun na wani gwamnati ba wai nan gwamnati ba nan gwamnati shi yasa wani lokaci na wani gwamnati ce a samu line a samu ita akan network akan iska maganar ta isa inda ba za a samu inda ni ba za su gudu ba to ita gwamnati ana ba ta shawara amma ba ta ji ba ta ji ba mu abin da za mu faɗa kashi ni dai ni a ni yanzu a gurin karatu ce wa ba a yi addu'a da kasar lafiya da gari a dukkan adina wanda zai yi barci kare ya yi haka ne ba ni barce ni dai in ce da ba a zuwa a yi addu'a da yau ai ya ne za mu dinga tuka ana warware mana ba wanda yake mu dinga tuka ba wanda muke tsoro ba wanda muke shakka ba wani ne addu'a in zan yi addu'a ko Allah ya sa in zama mai tsoron sa ni yi ta kai Allah ya sa mu tashi kuma in cika da imani Jika nak kerja, orang orang di sini apa aja? An zalunce ka kuma an zalunta a ƙarya ne wallahi ƙarya ne to su kuma ta har gobe ba zai dawo su tawara malamai ku ce suna fara musu lallai su abin da za su na gaskiya su adalci duk mutumin da ya yi laifi a yanke masa hukunci su su daina zalunci su daina kwashe hukunci ba babu yadda za a yi a wani gari a ce a kawo tajalar a kawo tajalar ɗin da ba wanda ya sace ba kawai ɗan iska ne a unguwa ba an dan bashi wani kari a dole da wannan ya bashi miliyan 109 miliyan 100 ba miliyan ba miliyan 109 109 shi kadai a bangaren wani sun zaba ya bashi wannan ya kara ba na sha kawo ku sakatar gwamnati da aka soke ba wani wacce ba da kunya kudin ciyawa da aka bashi yake ta yan gudun hijira maciji na sarar su maciji na sarar yan gudun hijira aka ji aka ciko tun da haka ne shi sakataren gwamnati ne a fitar da kuɗi a bashi ya je ya nuna ciyawa saboda kuɗin ji ne da samun sa da shi aka haɗa wa billions of naira aka bashi da ya kashe ya kashe kuɗin ya cinye iya abin da Buhari ya bar shi ne ya canja shi daga ofis na aka kawo
ada jira ke ku yana cikin su shi ke turbukan ta yana cikin manyan manyan da suke game a gwamnati da peace shi wannan mutum da yake wannan ta shugaban APC da ya samu adam shi wannan muna cikin ruwa da kawo yace duk wanda yake son ya zira da al'adar da yake son ya zira da AFCC ya ga APC haka da AFCC kuma APC da ba ni da ne haka suka zo marasa gaskiya su sakko da sun ji da aka ce mun ya ci mun kuma kawai aka rike wannan aka kawo shi me aka masa yana ne da duka da dadi yadda kuma bala yana kawo shi me aka masa report na kullum da kawai da aka ce wannan kuma sun sauran dawa aka kuma da su wata musa sai sai mun kariya su ce mun gashi dai mun ci mun kuma kawai tun yau sai aka ce wa sai mun kawai akwai super to kano dirgin yaki da aka ce mun dawo da kuma kan Najeriya malama da shi dukkan aka ce da sai mun dirgin yaki dan a kashe yan ta'addar wannan a wasan da aka yi wannan hakuri jirgin ma ni ba wai jirgin abai wai ba a ci ni abai da kuma kun tuni sai da kai aska wa kuma abai wai wani abu kamar kamar jirgin gida kamar kar ma kar a ci jirgin ke in ba abu jirgin ba ku ne dare ji a ji an ci an sai jirgin ya ci amma ya yi ki in yana nan me yasa ba a yi ki shi wai da Allah wai wannan jirgin ya ci guda wanda aka siya wai da babu shi wai to babu da kayan yaki ne me yasa idan gaskiya ne yadda aka yi suna da karfi za su yadda da shugaban kasa suna da karfi za su kashe su kudin gina wai ya aka yi aka je Kano aka yi tuwon tuwo a wasu ana daura a wannan gidan shugaban kasa ba wanda ya je gurin ba su yi ma kuma a kauye aka kama wajen Abuja ka kauye duka raina mana bai bici kauye ne ai daji ne ai kuma ba ya sa yi wani da wasu je bici ba suka tada hankali da wuri amma aka aka daura wajen aka kama da gidan duk taron da shugaban kasa ke yi yadda ya gana waka yake yin yadda wa ya kuma ɗaya wani kuma an kuma shi kenan sai a raina wani wani sai kurin a zaɓe kuma wani wani can kuma da aka saki a kuce na nan sai kuma da Allah a ciki da ba a bai wani da ana son a saki su an saki su da shugaban kasa ya wata biyu da ya wuce na san kuma jina ba ne ya kira wani mintin wani na manya manyan wani council ne na su na manyan kasa aka kira su zaman da suka shi ne wai a tattauna a ga mutum ne ya kamata a wani abuwa yan kurkuku a sake su mutum da basu ranar aka tattauna aka zagi mutum ɗari da wajen arba'in ranar aka yi wa ba ku ji labarin shugaban ƙasa ya rasa ku da wani jikin wani da aka yi abuwa jama'a a wancan lokacin shugaban ƙasa ba wani da kansa ya rasa abuwa akwai Joshua Dare wanda zaga Joshua Dare wanda ya kwashe kuɗin yan Plateau kuma ya kashe mutane a Plateau aka yi wa mai abuwa shugaban kasa da kansa ya yi abuwa aka yi wa Joli Niyame tsohon gwamnan tarayya wanda tun azawarin jahiliya ya tarka ta kudin kankanin gaba daya shi ma an mai abuwa cikin wannan can ne kuma ta gaba an gane akwai kuma bayan waɗannan akwai mutum ɗari da wani abu wanda ka kace a ji a sake su to wala bayan an ji a sake su ba a sake su ba ba yan ɗari su suna can suna zanga-zanga domin ba a kai sacin ruwa yan kuna to suke ta suna zanga-zanga yaya shugaban kasa ya ce an saki Joshua Dare ya wasu gani shi a kan gida ba sai aka ce yana nan ana daidaita abubuwa zai mutu ana cikin wanda sai aka ce an ɓarke kuje kowa ya mutu ka ga yadda mutum shugaban kasa dama ya ce a saki su ai wanda ce in da ce a saki su wanda za a kama ni yanzu in an kama ni kan in dawo shugaban kasa ya ce a saki yan kuje mutum ɗari da wani abu aka ce a saki su kuma da an ma ɓalle kuɗi su sai aka ce sun fita cika ma aiki aka har kuma cika shugaban kasa aikin ne ma saboda haka dama babban lauya a Najeriya ya fita ya ce to tun da an saki su Joshua Dare Buhari ya ce a musu abuwa ya ce to shi yana gari baya da amfani a cikin wani tsarai warawan afiya da warawan karfan gada da yan bada da tsarai warawan afiya wanda afiya ma an kore shi wani lauya ya ce gaya mun yabo wani abu ko biyar ya ce wata shari'a da ya gani an yi ta a nan garin wani ne ya sa wani ya je wani shago ko abu zai ne ko ina ne ya saci ya je sata da kai da ya samu dama ba amma ya saci naira 100 aka yanke masa hukuncin shekara 15 100 naira aka yanke masa hukuncin shekara 15 kai ba wanda wanda ke karbi baya tsoron kuma yan Najeriya ba ko mun zo wuya ba wani abu da yake wannan mun mai ba mu da kai amma sai aka aka yanke masa hukuncin shekara 15 zuwa naira sun kuma shiga dariya ba har yaji a saje su kara aka yi wannan duka a nan kasar kuna nan aka yi wannan abubuwa a nan aka yi wannan babashin da kana aka yi wannan rubula kanci
sama dengan segala jenis pasal dengan kau. Wahai berseniwa, wallahi sumpah tallahi, bahu yang mencuri dia izah campur jumbo cikir dengan Abu Jah. Bah hati baju mata sudah kecil jangan ansa wahai ini merawat. Wahai Isa, wahai apa yang kita akan pulang akan pulang yang pulang. Orang yang pulang akan sudah pulang. Enam bayar pulang dan anak zaman ini sudah dari ibu aja dua kamu akan pulang. Wah ibu aja dua kamu. Ya saya pun dua kamu akan pulang dari ibu. Amana orang India cuma pun dia kamu semua. Yang pulang anak zaman ini saya tak boleh dua kamu. Yang pulang kerana dia ansa kaski. Apa yang pulang? Wajar wajar sih untuk buat kerja cuma. Wajar kan cuma yang jual jual di jualan saja kan? Karena asal dia kan ini. Kata apa? Wajar kan dia kita kan orang nak kaji boleh kita. Wajar kan dia ni orang, orang tua orang buat jual jual satu. Anjuran orang itu mula cakap kerja orang tak boleh buat dia. Orang mula buat anjuran orang kan dia tidak mula. Yang asal dia mula kerja orang tua orang buat jual jual. Dah buat lagi, dah abis kerja orang kuli. Kalau kamu kerja dia. Sungkani, Allah sungkan kriyat. Kau tuh mesti jadi hamba sendiri. In Allah ya, itu si Allah yang berlaku atas. In Allah ya, itu si Allah yang berlaku atas. Koi, kau tuh pernah berzai, tidak ada berzai. Tuh hati kau tuh jadi tuh ada berkesia. Nada si Allah yang kau kesia. Kau kepada, kau nak kepada, hanya tuh si Allah. Bagai apa sih kau? Susah cukup tuh, jadi semua yang kau sebut. Yang tuan kan sudah semakin siasa wajib susunan sahaja itu dengan insan serta susah berhenti. Aha kan cuma yang siasa cikin sudah si amari tahun dari jumlah kuasi rigging election. Mereka tu si orang dapat susah. Bazar cuma, elit si bazar cuma lima. Jangan tu si, wajib susah baca. Kau syaitan boleh sampai elit si mana? Bah syaitan mana yang? Syaitan mana yang? Wajib. Wajib jadi kamu orang yang kerap cuci. Yang mana asyik itu? Wanita awal yang tak kerap suka esa. Wanita awal yang esa sering cuci kerumah, sering kerumah tak kerap siapa pun dia cuci. Yang tak kerap suka kerap sesuatu yang tidak. Aku tak mahu itu sih. Yang kita bawa dia orang yang sangat kaum media tadi. Ia wajib kamu orang yang kerap cuci cuci dan tak kerap. Wanita kau apa nak dia? Kerja dengan dia cuma pun kesombongan. Saya jangan aku ada cuba ada cuba sini ada cuba cuba. Aku dah sama aku cuba aku. Ni nak cek aku ni. Walau yang kamu ada yang sekam. Anggap aku ada aku di sini tak kerja. Walau tak ada pun saya sudah ada orang mungkin. Kan cuba ada cuma ini ada orang pun dia cik cik awak. Emak ni dia cik cik awak. Aku ada tu sebagai support agak aku. Anak dari cuma je ini ada orang tak ada yang cuma sini. Emak ada beri cuma orang sini. Wallahi wa rabbi siyasa ki baba mutum ne wanda gaskiya na karshe ba ya da gaskiya ko da saka daya duka yan takarar musu ko a Najeriya an mai shedan a ciki wallahi da duk da mutum ko gaskiya amma yan yau bisi ko na wanda gaskiya mana wasa kai chuje kuma da san kuma da akai wai chuje musu ne wasa kai wanda ka musu mun na kare na wanda ka ko musu ji ne wai ga za ka da musu ne musu mun na kai wai yaru yaru ko ya Kasihnya hukum, ada hukum apa? Ya, hukum enya hukum ni. Nampaknya, waktu kita dapat musibah, dapat musibah, ada hukum. Orang yang berkurang musibah. Ia kerja kerja hukum, enya hukum ni. Orang yang berkurang musibah, orang yang berkurang cinta, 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 Walaik anjau tu bikin, bayi sama. Sama kata, kerja zaman tu yang nyawu ni, nyawu punya asyik jasa siapa. Sama kata, kalau pun sudah bisa dia suka. Kalau betul tak kena dan suka apa sahaja, dia baca baca pun asal, dia kan suka. Banyak pada dulu masa main, masa main kerja dia. Udah kena awak kan? Kamu orang mana kerja kamu? Udah cuma tengah nak dah, bukan aku jadi pun pernah aku dah. Dah tu siapa awak ya? Ini orang pun jenis. Orang orang lain kepada Muslim Muslim, kau boleh dia orang, nak pernah dengar, mungkin ada juga orang pernah, tapi pernah dunia terusi. Wanam ini every single sudah cina sudah sudah cuma cina, jadi apa orang orang lagi apa? Ni apa nak buat sekian? DSS sempit dalam perut wajib dua, nak ada jawab dia ada tanya ada sempit dalam perut cewa. Ini every single sudah cuma cina, tik tik tik
Christian dan Muslim Muslim. So, Kristian cinta dia, I think inda suke da dawa abu da dan yawan wasu da shansu. Kuma da su ce an yi amfani da karbin gwamnati a dabbe su. Haka ne? Tunda ku na ku musulmi shi ne su gaba kasa, na ku musulmi shi ne ba ce ba. Su na su ga cewa an yi amfani da karbin da dan za a dinga su. Za a kashe wannan mutane kuma abu da za. Nan nan abu ya to kowa ya sani akan zaɓar ciyawar wannan gwamnati aka fara kafa ga wancan da. Musulmi ya ci ake ganin ba za a bashi gwamnati cikin ya tashi. Mutum tubu ne aka kashe wannan abu ya to musulmai me aka yi? Joshua Dariya ma da ya koyi hadisin rikicin ba an sake shi daga musulmi ba ya ci a gane shi. Ko ku musulmai wallahi in aka taɓa haka wannan tarayya ita ne wallahi za a yi kashe kuma kiya shi a wasu ɓangarori na Najeriya. Ko ba abun da za a an kashe iska. Da sunan wai su musulmai domin su kiristoci ba su yarda. Sai sun zaki an gami da wani cewa da kiristoci ba wani musulmi kare da. Yanzu an zo maganar ba da bukani ka ci a wani su. Ba haka ne? Da suka zaki an gami su manyan masu suka ruwa suka cewa da kiristoci ba wani ruwa. Wani ba wani ta kare. Yanzu ana son a yi wani rabu na kuri abu da abu. To tun da ana son a wani rabu kuri abu da zo da ake za a wani ta kare da kan sun kiristoci. Yanzu ruwa kan kuri abu ce. Mu zaɓe su mu ana kashe mu a lunguna su ko ba su saba ruwa ake ba su ana ana musu jiniya yadda ake musu yanzu. Saboda haka kowa ya shiga tattalinsa. Ni nasiha ku zan yi maka ta kace ko aka wani Allah zai gaya ba. Duk wani aikin ofens, duk wani aikin da in ka je gaban Allah ba za ka kai labari ba kar ka shigar da kanka cikin sa. Kada ka yarda ɓacin rai na kaza yana faruwa a duniya kaza yana faruwa kar yarda ka mutunta kanka cikin abin da yake rashin gaskiya. A'a, duk inda za mu kasance mu kasance kan gaskiya. In magana ce ta muka da gaskiya ka kauce ba. Idan mu ba ta su zo wanda su kar a ga hannun ka ciki ba kai. To in ba sai haka Allah zai ce ku. Amma idan kuka ce shi wajen da niyyar ku zama ku ta kuma da rani banda to Allah zai bari ku da malamin gaba daya kuma su kuma duk. Haka ne? Ko su suna da kayan aiki, suna da sojoji, suna da yan sanda, suna da kaza, suna da kaza, kai ba ka da su. An gane? Ba ma in ka bayyana gaskiya, gaskiya ta ji karbun su. Allah ya nuna wa gaskiya ya bani kuka. Allah ya nuna wa kalma ko ba ku ba kauce mata. Saboda haka duk abin da ke faruwa a Najeriya kan hankalin kai tashi. Nasu da ka ji an kira sallah kai da masallaci sallah ka. Idan bacci ya kare mana da ta shi kan sallah kai nafila. Kai tara ban Allah da bada azan jira imani a dake. Magana ya Najeriya a kuma ko kai da wannan kai da wannan kara da. Wannan kai fice ne ni ba ran ba. Mun ga yau shi ma ba zai ba kare. An gane mun da su mu bar kasar ta rubuce ta babu ne ko waye waye mutum waye mutum mutum ne mun da ta fara da mutum ne mun da gina a mai tama mun da shi a kuje mun da shi a soko mun da shi a kabin da GRA amma su duk duka har a duwaye suna da gidaje an gane kuma ba su da kasar ta tafi Najeriya can din in sun je rayuwar da suke a can kasashen ba su jin daɗin da wannan. Wallahi sun yi ta Najeriya ta wasu su ne a cikin babuwa. Sai da kake sun yi ta wasu babba. Kuma da su magana da mutum da ke kace National Security Advisor NSA kenan. Ba da kana mun guya mu tare da kiki da bayani. Ya ce su gwamnati sun ga yan Najeriya su kuma akan tsaro. Yo ko ne fara mun da fara wai wallahi mun ne ƙarya mutum yake. Mun zo miya ko a tsare ko kuma tsare ka bu ko ni shi ke yau amma ba ma wani da wani tsare ku yanzu kawai ku ci tsare dan na shafe ya ku mu a gobe da kake ni ku kwarawo ko barbe ne magare sallar da gaggawa kuke ku mutum ku ci da burduga suna har ku mura ku ciya amma gobe nan nan ba ai da yana kawo har yau ku jaru ai ba yanzu ne da ba tun da mu a gobe mu ci kan ka mura da wasu gadi kuma mu ta su dare yayi to saboda haka mu Najeriya mun dade mun kan ka da shi ne yake ba dai yanzu lokaci yayi yan Najeriya idan ba a yi hoba sa gori za su dauki mana tikara kansu domin sun fasara to mu kuma ba ba da namu ku ne ce mun fasara ko ba ba mu ne fasara kuma ran mu ya baci dan an ci kurin mu fasara ruwa an yi faca ka muna gani da asiki ku ba abin da aka wana an tuce mu rayuwar mu da tafiya yana sauranta kuma ana mana musu bai Allah ya zama mutawa kuma in Allah ya yi ba sai mun kada sun zabe ba su ba dan girman Allah kar ku ce ba za ku zabe ba ku fita filin zaɓe ku kada su ci ƙasa a
Abubakar ada yang susu semua itu sebagai yang terang itu terbiar EFCC dan orang lain semua. Lain berakhir ke rumah Allah. Cik! Maka anak yang si EFCC di hawa yang lain sama. Dan orang tadi sangat kamas. Yang tersebut kaya yang akan jatuh masih suka isu. Allah akan lupa kaya. Ayah mana sama Allah, mana kaya jatuh kaya. Nak kaya. Tentang wajan punya nak wa abu terus apa ni boleh boleh apa dia ada apa terus siapa nak apa terus saya tanya si korang ni korang kulit akhir saya buka hana adik saya buka hana buka semua kau buka buka mana dia dia akhir mana Allah ya bawa dia dan semua semua buku buku buka bawa pada dia dan buku buku orang dia berjuta di makari ya si orang ibu abu dia dah buka si kari ya si kalau buka jadi orang nak buka kembali dia kau kau buka lagi tu bukan tu bukan tak kau innama takabbi hadhihi al-hayati dunya aka bulu da azuna mu bayyana mutane shawu wai mutane dakkoni wai mutane yan iska kwashe wani kudin mun ga ko ko wasa ba to kuma kasa ne ya hanji kida mun kana shi Allah ya yi mana ne ba san kai ko a balle mara sa gaskiya cikin kuri aka kula cikin wani kwanta ya an tare da jin kasa kai mai hari cikin magana ta kai wai a ce an tare hanya ga wani mutane kawai da ba dai an tare su an yi awar biyu ana kai shi mutane da kuma awar an kira waya mutane har sun gaji kawai da wannan kasa an je shi da wani ta da an bar shi sarki an nada shi zama wata sarki bala ya mutu mu wasi ke kawai su kai kana mu ga wannan kuma da haƙi ai to abun da zamu sani da ka mun sani mun sani yanzu kuma babu da yake mun ta alƙur'an Allah ya isa da kanin mu da su mu ba za mu yi fada da su amma Allah ya isa Allah ya isa duk wanda ya tsince mu Allah ya isa ba mutumin da babu yake ba na rantsa da Allah in ni kada ne nake in yabe musu su shiga an tarda ba da kafi musu ba Allah ya isa ka rubuta su saboda haka mun ta nan mun ta kashi ake kashi ba da ba ba jinin suna nan auren ku jinin suna nan auren ku gwamnati wallahi jinin mutane a auren kuma sai kun amsa tambaya a gaban Allah kuma mun da jira kuma na faɗa na isa har kuma na isa tabbata ni na fada kuma wanda ya sani ni na sa kai da ba ni ga mamma ba ko da na isa dauki na isa ni ga da ba ai to kun ci ba ni ba